wannan ya ce haramun ne hisabi ma'ana buga ƙasa ya ce za ka sami kuɗi wani malami ya ce ilimin annabi Idris ne mala'ika Jibrilu ya koya mishi to manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi a cikin hadisi cewa wani annabi Allah ya sanar da shi zane a ƙasa wanda zanen ya dace da shi to haka ne kana nabi min al-anbiya'i utiya al-khatta ko ulima al-khatta man wafaqa khattuhu fadhak hadisin muslim to amma duk mutumin da zai zo ya bincike a wani waje ya ce maka abu kaza zai faru arraf mai ba da labarin gaibu ne Allah subhanahu wa ta'ala ya haramta bal ya ce in ma ka zo wajensa ka yadda da shi ka karyata abin da Allah ya saukar wa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba kyau dalilin hanin wannan ba isasshen lokaci amma gobe karatun mu akwai inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha'u saboda haka kila mun sami lokaci karkashin wannan ayan sai mu yi wannan bayani